Ga kai Madi. Alhamdulillahi gashi mun ƙara shigowa. To ya kuma yanayi dan yanayin da ake ciki ba mu sani ba, sanyi za mu ce ne ko zafi? To alhamdulillahi yanayi gashi nan kuma muna ciki ai zafi ai sanyi, sai dai fatan Allah ya ba mu wucewa lafiya. Amin, dan isa da kuma matsayi na ma'aiki. Baƙona kaman ya fi son wannan yanayin ko? Gaskiya ne. To yayin da zafin yakan kama sosai kuma to yaya kenan yaya ake ciki? To alhamdulillahi dukkanin yanayin da ka tsinci kanka ai sai kai wa Allah godiya. Masha Allah. To da alama dai kana nufin laifi ne mutum ya ce yana son wancan yanayin ko kuma wannan kenan? A'a ba laifi bane, wannan ra'ayi ne. Ni kaina a ra'ayina ina son sanyi. To kuma ga kaɗan ƙararrami kamar ni, kuma an ce masu ƙiba su ne suka fi son lokacin sanyi. Ai ka san kowane ɗan adam da irin halittar da Ubangiji ke mai, kowa da irin abin da yake so. Haka. Wani za ga zafin ya fi so ba girman jikinka bane kawai. Ni a yadda Allah ne na ɗan fi son yanayin weather sanyi. Gaskiya ne. Baƙona ya kake ya gari ya kabaro hanya ya jama'a? Alhamdulillahi, da fatan kana lafiya. Lafiya masha Allah. Alhamdulillah. To a mai karewa Allah godiya. Allah abin godiya. To ga ka ga kuma masu sauraro yau baki ɗaya. Da farko dai assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina wa kowa fatan alkhairi. To wannan yayi daidai, amma da alama kaman baƙona baka da niyya ko in ce ta gabatar da kanka, ba mu sani ba ko dan an taɓa fira da kai ko tattauna da kai, watakila an riga an san ka kenan ba sai ka gabatar ba, ko kuma hakan laifi ne ba mu dai sani ba. Ba laifi bane in an gabatar. To ai kaga ya kamata to sai a gabatar, watakila lokacin da aka yi sallama ma bai kamata a katse ba, ya kamata a ce an ɗorawa. So da farko dai masu sauraro, sunana Tahir A Chindo. Na'am. An haife ni a garin Kano, unguwar Sharaɗa, a nan na taso, kuma mawaƙi ne ni na Hausa. Da kyau. Ina wa kowa fata alkhairi. To sai na ji Tahir A Chindo ya ce wa mai sauraro shi mawaƙi ne na Hausa. To misali akwai wasu mawaƙan da ba na Hausa bane da suke ziyartar wannan shiri, ko kuma a'a akwai mawaƙan da suke waƙa ne ya ɗauke su a cewa su waɗannan bai kamata a sa su a samu mawaƙan Hausa bane? To ba dai mu sani ba, ya kamata ya mana bayani kalmarsa da a ƙarshe. Kowa ya san munan Hausawa ne, kuma shirin nan namu shiri ne da yake gayyato mawaƙa na Hausa. To amma sai Tahir A Chindo a cikin gabatarwarsa yake cewa shi mawaƙi ne na Hausa. To me hakan yake nufi? Abin da na zo da shi ne nake so masu sauraro me za ka musu su fahimta a kai. Na zo da wani ɗan saƙo ne a cikin waƙar da zan gabatar yanzu. Wani sabon concept ne wanda na kawo shi. Insha Allahu idan muka yi amfani da abin da yake ciki, to za mu gyara wasu abubuwa. Shi yasa ka ce musamman ma a zamantakewa irin ta aure. To aure ne da kai wannan waka ko kuma a kawai duba kai? To alhamdulillah gaskiya bana da aure, sai dai kawai ka san ita waka baiwa ce. Idan ubangiji ya kimsa maka zaka ga wani abin mutum ya yi shi, ka san ya fi karfin tunanin shi ma, sai ka ga yayi. Yawa, to wannan kawai ni bana da aure, amma na yi shi ne domin da wanda suke da auren da wanda ba su da auren ma dukka wakar tana tafiya a kansu ne. To yanzu dai Tahir ya koma wa'azi kenan za a ce, ko faɗakarwa? Wannan haka yake insha Allah. To wannan fatan ka ne yin hakan, ko wani ka samu misali a cikin magabata, ko in ce aka ɗora ka akan wannan misali? A gaskiya ni babu wani wanda ya tsora ni ko wani fata. To fa kawai ni kowace waka ina yi. Kana yin ta. To kawai gani ne hakan ya dace ne, kuma da ubangiji ya bani fikira in yi haka, shine dalilin da ya sa na yi. To amma shekarun ka nawa idan muna so mu sani? So alhamdulillah ni dai ba zan fice shekara 25 ba. To ka ce da ni da kai duk kusan ɗaya ne ma abin kenan. Hawa ina. Kaman yaya? Ban gane ba. Ido ba mudu ba, ya san kima. To kima kaman yaya? Na fi ne kake nufi ko yaya? Ba haka ba ne ba, kai ma da gani ka tabbatar ai. Zan dai tabbatar. Tahir, tun da ka ce mana kana salo mai kama da na faɗakarwa a halin yanzu, to shi kuma salonka na baya da kake ya kai da shi, aje shi kai ko shi ma kana nan ana tabawa misali? To alhamdulillah gaskiya ko dukansu salo na ina yin su, ba wai ajiye shi ne ba. Wannan kawai dai ya zo ne dan me al'umma su amfana ga baki daya. To shi wancan ɗin sau ba a amfana kenan. Tahir, misali bayan waka ko wani abu da kake amfani da shi wajen dogaro da kai? A gaskiya ni da iya wakan na dogara. Gaskiya ne. Sannan kuma sai mixing dai da nake dan yi. To amma misali ko dan wani business haka Tahir bai tabawa a gefe misali? Ina yin kasuwanci. Wani irin kasuwanci? Ina harka sai da wayoyi. Na fahimta. Haka yan abin da ba a rasa ba. To su abin da ba a rasa ba din da shi harkar wayoyin, da su kake amfani in ka samu kuɗi ka je ka buga waka, ko kuma a'a ka kai kadamin da wakar za ta iya riƙe kanta da kanta, bai ma'ana kai waka ka samu kuɗi kuma ka je ka buga waka da waka? To alhamdulillah gaskiya ita ma waka sai dai mu gode wa Allah, tana kawo mana, kuma ita ma sana'a
sana'ar mu tana kawo mana, tunda ka san komai ai kamar jari ne, in ka ƙara ba laifi ba. To amma a ina ka fi bayar da muhimmancin ka? A gaskiya kowace ina ba ta muhimmanci. Watakila kuma ba za a rasa wadda ka fi ba wa muhimmancin ba. To a gaskiya ba zan iya rarrabewa ba. Me yasa, menene dalili? Sai in dai idan an tilasta ni zan faɗa, to a jira ni zan je in tunani. Tahir, ka san so tari mawaka suna ɗaukar sunaye haka na 'yan mata ko budurwa mutum to kaga sun wake ta, ko kaga mutum ya wake sunan mace dai kawai idan yana burge shi, kawai sunan ya burge shi zai ce bari ya yi wannan suna waka. Gaskiya ne. To kai ma ka taɓa yi ne, ko kana da shirin yi? Wani suna ka wake in ka taɓa yi? Gaskiya akwai masu yi, amma ni har yanzu gaskiya ban fara ba. To me yasa baka fara ba? Me dalili? Kawai hakan ne bai zo ba. To saboda me? Ko dai baka ra'ayi? Ba haka bane, idan Allah ya nufa za a yi. To amma dai misali mun san dai ka dai taba waƙe, ko da a ce sunan budurwarka ne ba? Na'am. To me? Me? Ban taba ba. To ko dai baka da budurwar ne wai? Irin wannan amsa haka, to kai ma dai ka san me ake cewa ne, ba lalle bane kai ya dauka a ce mawaki dan shekara 25 kuma mawakin Hausa a ce ba shi da budurwa. Ka dai faɗa masu sauraro gaskiya fa. To wannan ma ina so a ƙara biyo ne, in ne tunani zan zo in faɗa muku. To kada bashi fa yayi maka yawa, ka dai rika sara kana duban. Haka ne. A'a to insha Allah daga wannan ina sa ran ba zan ƙara yin daukar bashi, wani biyon bashin ba. Za mu tafi ga mabudin kunne da wakar ka ta farko, da fatan ka shirya. Insha Allah. Idan muka dawo kuma za mu dora, kar kuma ka ce mana baka shirya ba idan mun dawo din. Ina insha Allah. To wannan haka yake mai sauraro da laifin muryar zamani, tare da ni Ibrahim Salisu AS dan Fulanin Gombe, inda kuke jin mu muna kasancewa kun ci mana tattauna da bakon mu Tahir Chindu. A daidai wannan lokaci za mu tafi ga waƙarsa ta farko da zamu fara saurara a matsayin mabudin kunnen satin da mu tuntune mun riga mun yi namu. To na san dai kun ci da ni manna. Ai ne ga hannu na kama shi waje. Dake so na ƙare a rayuwata, ƙarshen nera ya sa kici zaki canza min. Da kai nake so na ƙare a rayuwata, ƙarshen fa ya zo min kace zaka soya min. Shi so na gaskiya baya duban fasali. Mai riƙon amana za a kira shi da adali. Ki so ni domin Allah, kar ki san jangali. Kai zana rayu domin na yaba kalle. Ni kauna ta domin rabu da ke zan yi tozali. Cikin su 'yan maza da ka doso kana walwale. Tarare da ki zanyi, Ni ma rarrashin ka zanyi, da kai mazauna da'iman. na daɗe ina nema, yau gashi rabbi ya bani masoyiyar gaskiya, sannan ta yi riko da addini. Kaunar ki ta mamaye ni, babu zato babu tsammani. Ni ke kaɗai nake so, dan Allah ki ɗan tausaya min. Ƙaunar ka zuciyata kullum tana ƙara girma. Kasantuwata da kai a rayuwa bana nadama. In dai ina nan da rai masoyina zan yi ma hidima. Hasken ka ya haskake ni, dan Allah ka ɗan murmusa min. Manna, ko in ce manna.
To bakona Tahir ka ce mana waƙar ka ta faɗakarwa ka kuma amma kuma ni kamar waƙar soyayya na jiya aka yi haka misali. To ni ma na yi tunanin haka a raina. Kaman yaya? Masu sauraro ba lallai su fahimci abin da nake. To haka misali burgewa ne har kai waƙa mai sauraro bai fahimta ba kuma har kana ɗorarwa misali. Ba haka bane ba saboda abin da ta kunsa ne. Menene? Idan kana so ka mutum cikakken bayani sai dai ka ɗan yi mai sharhi akan abin to shine zai fi fuskantar me kai. To misali idan na fahimce ka kenan sai dai in aka yi waƙar daga ba sai a zo a yi bayani kenan. Ba haka bane a yadda mai sauraro ya ji kasan ana cewa waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Na san masu saurare sun fahimta amma suna buƙatar a ƙare musu bayani. To sai kai musu. Wannan dalilin ne yasa na ce zan yi bayani. To idan aka baka dama za ka yi bayanin. Haka yake. To bismillah yi wa mai